shi nake nazari domin zuwan wannan ranar yawan zikiri mun waye isnaini manzo rasulallah. Isnaini ran wande ai rabbu mun gode samun ma'aiki da manzo rasulallah. Ranar ka in ta shigo kullum ina nazari me zan yi in birke ka ilahu jabbari in na kira hamdulillah farsashin guri sai in gada da akwai ta gabanta in kalla. Isnaini ran wande ai rabbu mun gode samun ma'aiki da manzo rasulallah. Dama da kwai da abin da ya furta hamdulillah da na faɗe ta agun ka ilahu ya Allah domin na ƙara kusanci inda abdullah inda ina a gare shi na furta ballola. Isnaini ran wande ai rabbu mun gode samun ma'aiki da manzo rasulallah. Allah yake ƙaunar ma'aiki a fili in ba da tawa gudunmuwa banda hali ƙaunarsa ta yi kaɗan guna a ƙalli ba za ta kai girman wuya ba a ƙallola. Isnaini ran wande ai rabbu mun gode samun ma'aiki da manzo rasulallah. Ai dole mi murna da zuwanka abdullah rana ta isnaini aka ba mu sallallah rana ta isnaini aka ba mu sirrillah rana ta isnaini aka ba mu kairillah rana ta monday manzon namu ya sauko rana ta monday alqur'ani ya sauko rana ta monday alkhairu ka sun sauko rana ta monday an kore su shariko ruwa na tsawata ya na shi a ran monday ina ginin kisira ya fadi ran monday dogon amalin nan ya mace a ran monday duka masu ki ga ilahu ba su ran monday yau ba maki ga muhammad sai maki ga wahidi ba maki ga wahidi sai maki sallallahu. Isnaini ran wande ai rabbu mun gode samun ma'aiki da manzo rasulallah. Allah ka kara min kaunar ma'aiki in kama furta yabansa zuci da baki kullum tunani na ya zama gun kamaki guri ka yi mun wanka in furta kwallola.